Kanda TV. Abin da ya kawo mu nan ba wani abu ba iyakacin support din ku da ake so kuma wanda yake so support din nan ba wata ba ita ce Ajiya Marka Abbas leader din Lokoja Women Forum da aka fi sani da Allah na so tun da take siyasa tun da bubayar ta rasu bata taba tashi cewa akan wani candidate ko dan takara cewa za ta yi da kudin ta da abubuwanta da take da shi kamar maganar ododo ba to kafin mu ci gaba za mu kira Ajiya Kyauta malama Kyauta ta bude mana taron nan ga zuwa zuwa Elisa get
godiya ba dan farko muna tai muna tai mata ne kuma godiya ko mazan na ce mata ba na ci amma ai saboda Allah in an baka ka ba buka ba abu wani zai zo amma ka ba ka ci kai daya kai zaka ga zuwa godiya duka ƙarya ne sai da mutum saboda Allah da annabi mun ba ta yi kyau ba ba za kira ta ta zo nan ba ta zo ta same mu ta samu ci gaba na kwaja gaskiya to na mata ne gaskiya ba za zabe ta mi da mijinta ko yanzu na taka dan zaben shagara a nuna mijinta ne kuma wane sho yayi da mu mun yi annan jiran baba ta ci ba mun ga gaskiya su kuma sai da mu wane sho ne gaskiya dai take in ba gaskiya ba za ba ta ba gaskiya da mijinta ya je shi sa ka ba ta da mijinta bai je gaskiya ba za ba ta ba hankuri da jama'a shine ku yi hankuri jama'a wanda ya tara ya hankuri jama'a ka yi hankuri jama'a za ka faje mata da yawa sun yi da mu mun shayi da su ban ga gaskiyar su amma ni da gidan gona ranan nan da ka kira ta ita ga dai mace ka kira ta mun rawa da ita a wajen kuma na ka ba ta ne ni na na wajen kuma an kira mu gidan gona da dare mun je kuma le na ka ba mu muna nan tare da ita to mun ba ta da gaskiya ba za ba ta ba kowa ya duba irin nata ya koyi da nata ya asabu mata mu daga nan mu je America kuma mu da takarda yaran suna takarda talaka yaran mu samu aiki in an ji a taimaki yaran mu kuma me yaran mu za su yi dan Allah da ne ku kanmu na yaran muke fitowa siyasa ba saboda yaran muke fitowa siyasa ban sai ba ban sai bi amma dan na samu na samu amma za mu samu mata na no women election ba magana bane su ne din samu election ku su ba mu in sun ba yaran mu ko shara ne mun gode Allah amma jami'an Allah na gaba ki Allah ba ki daki samu wa zo ke bai mace ne kenan ko koma ta zume yanzu ba ndo ga ce bi ce so ko abojire amma to ba nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyire ko taimake mu yaran zo na ba aiki sun ga makaranta ba aiki a taimaka mana ni ko gana kenan ban ci ban office ba a taimake mu mata duka gabaki daya Allah ya shige mana gaba alhamdulillah Kakanda TV.